Barka da zuwa tashar tsakar gida. Turkan shi, tsohuwar jaruma Safiya Musa ta bayyana cewa kashe Ahmad Isnuhu aka yi. Ita ma Allah ne ya kwace ta. An daɗe ana zargin 'yan fim da laifuka da suka shafi ɓata tarbiyya, fitar tsiraici da sauransu, amma ba a fiye zargin su da harkar da ta shafi tsafi ko zub da jini ko wani abu mai kama da haka ba. Sai dai 'yan ƙananan zarge-zarge na asiri a tsakaninsu. Sai dai wani bidiyo da muka ci karo da shi a shafin Media Hausa ta sauka daga shafin TikTok na tsohuwar jaruma a masana'antar Safiya Musa ya bayyana wani sirri da duniya bata sani ba game da mutuwar jarumi Ahmad Isnuhu, inda take bayyana kashe shi aka yi ba mutuwa Allah da Annabi bace, duk da dai dama kwanansa ya ƙare. Cikin bidiyon Safiya Musa ta bayyana yadda aka basu maƙudan kuɗaɗe da zuma za su je Maiduguri gala. Ahmad an bashi 500,000, ita an bata 700,000. Inda ganin yawan kuɗin ya sa ita Safiya ta karɓi 20,000 kawai, ta ce ba za ta je ba. Bayan tafiyar sai ji ta yi Ahmad Isnuhu ya yi hatsari ya mutu, wanda ta ce da ta je ita ma da ta mutu ko ta sha wahala. Sai dai a cikin bidiyon bata bayyana wanda take zargi da kashe Ahmad Isnuhu ba, bata kuma bayyana ta yi ƙoƙarin hana Ahmad ɗin zuwa ba. Kamar yadda a labarin da aka kira ta aka ce ya mutu, bata yi mamaki ba. Ko da yake cikin hanzari ake ta bada labarin kuma ana ta cewa ta bar maganar, jama'a suna jin ta, wanda har kiranta aka yi a waya ana ce mata ta bar maganar, amma sai da ta kai aya. Ba mu san dalilin da yasa Safiya bata fito da wannan maganar ba tsawon shekaru 15 ba sai yau. Duk da ta san magana ce da za ta iya tada hankali, ko hukuma da 'yan uwan mamacin su ce za su karkade fayil su ci gaba da bincike, wanda dole hakan zai sa a sojin ƙarin bayani daga gare ta. A ƙarshe ta yi addu'a Allah ya gyara industry ɗin, in kuma ba za ta gyara ba Allah ya tarwatsa ta, tsiranin da suka rage su gyara ta, su amfana. Gare bidiyon hirar da aka yi da Safiya Musar a live ɗinta na TikTok. Zuwan karɓi kuɗi na aikin da sai na ga dama, in ce sai na zo da kuɗi nan za a bani. Na ce ba ana so ne a saka ni. Lokacin da za a je a kashe Ahmed Isnuhu, Allah ya rubuta zai mutu. An kira mu da shi muka yi mikin aka ɗauki kuɗi aka ba ku. Nace ɗan azumi baba nawa ya baka? Nace ya ba ni 500,000. Nace ya baka 500,000 yace eh. Nace ya ce za a bani naira 700,000. 700,000 din nan da za a bani zan je musu gana musu. Da ranar sallar laye ne. Nace to sai kuma in kama hanya a tafi ban su mama na. Ni ban kira wannan ni ban Allah ya zama da gana. Tana godiya. Sai mu to yanzu ya za a yi. Sai na ce to Ahmad ya ce na ce Qur'ani hizbi 20,000 za ka sa an dan azumi baba. Gaskiya. Na ce dan azumi baba ce na. Na ce nawa ka ba Qur'ani ya ce mun da ka dari ba ku je. Sai na ce to dan azumi baba. Ka rike mun wannan kudin ga naira 10,000 na baka kai kuma kyauta. Zan an shi 20,000 saboda ina son sai abu nan. Na da ta gane ka ba. Da safe da zamu tafi ne zaki bani nace ya zo kofar gidanmu nace ka je ofis din ka zan zo in same ka. Na kira Ahmad nace Ahmad yace na nace ba zan je Maiduguri ba. Yanzu haka ma ni ina hotel ne a kwance. Wani hotel nace ina daula. To ga ni zuwa sane ka kan baka take ka zo. Ina kallon ta wannan gidanmu. Ba ga motan gida a wajen da take kanka take ka shigo gida bisa da amma gidan kanka bata maka kan lokaci. Daga kofar gidan ne ya buga mota ya wuce Maiduguri. Ba ai wannan kasa ne aka kira na godiya. Wai lamba na ne aka kira nace lamba na ne. A lamba a ne da yasin ne ai wannan. Da aka ce musu an samu accident. Nace accident bai nace to ya kyau ga mun zuwa. Sai na samu alƙawari nace alƙawari nace na nace an ya samu sai yake yanzu suka yi waya nace to mu kama hanya. Muka kama hanyar muka tafi da motar yadda ka san ice cream ta fita an wurga a bola. Subhanallah. Ummi dari wai an ta sace dan Allah ki bar magana nan kin zama ku kadai bane a live mutane suna jin kuma har da yan industry. In sun ji mu sai menene da ya ji wrong. Ba su ke wa biya nan wurin ne. Ba wanda suke ba. Wani ake yi ne ummi. Ba sakin ko ake ba ana faɗan gaskiya ne. Labarin da ake yi. Ka gane wannan maganar ko? Na gane. To, an tashi an zo. To da aka na jikin da na mutu ne ba.
lafiya. Ina jin ki. Lafiya kada. To, an bashi. Maryam. Na'am. Waya. Lafiya kalau. To da an sa an tafi. Da shi kenan. Ko ban wannan bude da an sha wahala. Gaskiya ne. To ban karbi kudin su ba. Ka gani matsala na kenan da su. Ban karbi kudin ka ba. Kudin da na karba nan ne in ka ce in baka gashi nan zan baka. Fine. Gaskiya ne. So ai kun ba abun tun yana da mutunci. Yanzu gaskiya abun ne kawai dai rayuwar ne. Ba shi kadai ba. Duk harkar celebrity yanzu abubuwan sun canja. Allah ya sa mu dace. Amin ba irin da ba. Allah dai shirya ya gyara. Wannan Allah ya gyara. Ko ba zai gyara ba Allah ya kabar da wannan industry din. A ga Allah ya kabar da shi. Ina so. Kai ba. Ina la. Allah ya kabar da shi. To in ya kade din wannan suke da sauran cikin abinci a ciki za ta gyara. Haka ne. Gaskiya ne. Ka gane maganan yanzu akwai abu da ake yi ba gwamnati suna ta rushe ba kuna jin haushi a rusa nan a bata nan a rusa nan wani Allah ya sa aka gama gyare-gyaren ko ba su gama ba in wani ya hau ya gyara to ai za ku ji daɗi abu da abu da ka za ka yi fara da za ku ka ga daura bari in baki wani episode yanzu kin ga zan fara mu da airport so da wannan gwamnati ya zo ai ni kuma duba gwamnati nake da station da ariyan da tsakiya so mutane su ke cewa zai iya faɗa kai ta magana me yasa zai iya me yasa zai iya kina kike yi ko kina a ba wanda ya zage ki haba kina ji kuma kina zage ki an sai ki ji ina mayar mai da zage kina ji they are always complaining wai me yasa zai iya me yasa Shi dai Ahmad tasu ta ƙare, da wanda muke addu'a Allah ya masa rahama ya kyauta makwancinsa, ya kuma ba wa 'yan uwa da iyayensa haƙurin rashinsa. Sarmadan,